yau tagumi gobe tagumi ce rana gagaran mai sana'a to shi kuma mai wadda banza ya ce gore an kore kanwanka a aiki an kore ya sai wani haka kuma da gawo insha Allah hawa kana me ne haka na ina magana mana a wannan dan karramin da aka ce maka yayi fara mai election shi kadai ina alheri dama iyayen musulmi suka ce mana guda duk wani tsoho da gogo ya fara saki da zuwa tafiya haka wallahi ku sake guda ɗaya shi albishirinka ni malam yanzu ni albishiri na yanzu ka bani kuɗi kawai in je in bari ka ji dan tsaya ka bani 20 ko 50 in je in siyo kunu da dankali da suka sabar mana da sha kuma dama shi muka saba sha inda burin mu kullun talakawa mu rika shiga cikin hakula'i su cin su hada fitina nan su hada fitina to insha Allah sai da hankalinka an yi firamare election jiya nan to mutumin da ya firamare election shi kadai kana wani ciwo an yi firamare election akan shi ciwon cikin shi Isa Ashiru ka san bara ma da ƙyarin sha karin da ta da Isa Ashiru na ji a gidan rediyo to malam shi yasa mai sola dan gudan kwarai kuwa yayi shi ai an yi firamare election ya ci kai yanzu hankali shi wancan a tashe yake ce yanzu matasa suna ta dan gudan me yasa ka fara jin rahama yana sauka jiya ina zaune a ɗakin yanzu ana ruwan sama kuma an fi kwana 15 oh to kaji kai ai yanzu abin da zan ce ma guda daya duk inda Qur'an ka yi shi in yana daki ne in yana bayi ko ma yana ina ne in ma yana kasan kwalla ne to lallai ka fito da shi ka ƙara mai ijiya dan ka jira wannan lokaci dan kai amfani da shi kai duk inda ka je ka koye Qur'an ka to ka je ka fito da ita kai ka je ka fito da ita kawai ka jira ranar zaɓe sa shi ka gani albarkacin Allah dama shi wannan zaben tumin da rama kai kuma muna roƙon Allah ya yafe mana kaddara da mu ya hada mu da shi Allah ya yi mana wannan masifa da ya hada mu da shi don wannan makawan masifa ne kace Allah wanda suke yin su ga bayan ga wa'annan yan lungun kai wannan ba sai dai su ga bayan sai dai ba zama zai gagara kai ga zama kai haba har ina zama ciki kai ka bari kawai kace dobare goge dobare ai goge kai da zunuga ne kai za a koma gida yaushe su jira lokaci ai za a koma gida da wai da uban wai a duka wanda ya kuwa mai sana'a dole ne Allah ya gode na gode da ai ka jira lokaci na gode zan gangara kasa na gode Isa Ashiru mun amince maka Kaduna gwamna za ka yi ayyuka kuma kiyanka baba sun bar maka Kaduna ta kace Amurka ce na ce akan ka za mu jura duk dabdala komai wuya da tsananin wahala idan ka zama gwamna sai an gala Allah ya sa ka yi gwamna mai tausayi kukan mu isa zo ka share mana maza da mata na ta yin jinjina ga tausayin ka isa ummantuna damina ake bida addu'a madar da da Isa Ashiru mun ji mun gani je kai gwamna mun amince ma mun yi ayari Isa Ashiru mun ji mun gani je kai gwamna mun amince ma mun yi ayari Allah zan saka a farko rabbi ka sa na kara karko yau wasu baituka na ɗauko Isa Ashiru zo ka mulke mu daina garari Isa Ashiru mun ji mun gani je kai gwamna mun amince ma mun yi ayari rabbi da ɗodubin salati kun manzo a fansifati wannan da jikinsa ba